ce laulahu ma halakatul aflaku. Allah ya ce ya Musa da ba dan annabi Muhammadu ba, Allah ya ce da ban halicci dukkanin falakai ba, kabinsu da abin da ke cikinsu. Allah ya ce ya Musa da ba dan annabi Muhammadu ba, ya ce da ban halicci halittun sammai ba, da ban halicci halittun kasai ba, gaba gidansu saboda albarkacin annabi Muhammadu na haliccinsu. Jama'a wannan shine annabi Muhammadu. Allah ya ƙara cewa ya Musa in gaya maka ka sani cewa wal kalim, shi kalimullahi yana yin aiki ne dan Allah ya yarda da shi. Wal habib, shi kuma habibullahi yana Allah ne yake yin abubuwa dan annabi ya ce yayi. In ji mene? In ji Allah rabbul izzati ta ga annabi Musa. Jama'a a dafa mu annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu